Yeah. Mai dawa. Yeah. Na faso a roka, na bi kan yan banza. Ku bani faɗin huka, sai takin hura. Man too fresh, man too hot, man never be in some pizza. Man too slim, man no gas, man never lift up 10 kg. Yell with head, Kai me haka? Yalla bai. Na'am. Wannan waya ce? Sabulu ne. Ikon Allah. Kuma haka kuma wannan sabulin yake? Kai? Kai ake amfani da shi kuma? Haka ake shafa a kuma da koya. To, ikon Allah. Wallahi wannan wankanka a sama ba ruwanka. Normal za ka yi wankanka. Ɗan ara, ni ma an ta tare wanka, ka san ba na wanka. Kai in banda kare na ma hankali. Ka same ni ina tatin da masoyiyata. Kai, Bari za ka ci ubanka. haba Allah bai. Ya za ka yi mun haka? Kai fa ka ce mun fa sabulu ne. Ni wallahi na zata ma irin sabulun nan ne suka canja mai kala. In banda kai baka da hankali ka same ni ina tatin da masoyiyata. Ka tambaye ni wannan waya ce? Bari ubanka za ka. Wanka za ka tsaya Allah ba, ai ba ya ta zo da haka ba. Amma